Marayu kuma. Me mutum to biliyan 80 ina zai kai ubansa a duniya a lahira. Ina zai kai ubansa a lahira. Ni dai wannan dai gaskiya ban yarda da wannan tsarin naka ba. Amma dai ba zagi na kake ba. Na ga gaigaye kake yi. Amma kin san dai ba addu'a nake ba ko? Zagin kake kenan. Ai abin da isa aka ce Boko Haram. Ai akan wani sai Boko Haramun ne wallahi. Ka gama firamare, ka gama secondary, ka je university. Karshe ka zo ka rungun uban sata ta miliyoyin nairori kamar biliyan 80. Wannan abin na kona mun zuciya. Yanzu kai a lahira sai da kai a ce sai ka yi kashin biliyan 80. Ai sai ka nufi aljanna ce to wai kai lafiya kake mala? Ban gane lafiya ba za ke inda kika san kafira ka kike. Aka ce ma ita ce maka kafirta ne. Da farkon musulunci kika zo karɓar musulunci a hannunki sai an shirya. Ita gaskiya ba za faɗa ba ko ka so kike yi ta zama kamar wa? Ita ma da ta je binnin ba aikin banza ta je yi ba. Na ji ana magana binni, kar dai a ce da ni kake. Ba fa da ke ake ba. Da wa kake to? Wa kake zagi? Wallahi mai gida kake da ka zagi ubana. Kake wannan gaigaye haka? Rana ta kwalle addu'a ake yi. Addu'a nake muku. Addu'a me? Allah sa ku a turbar. Wannan dalina. Ba aikin banza ta je ba birni. Ai na gani. Nan kuɗin da take kakka maka kake cin daɗi kake abin nan ba daɗi kake ji kana sa mata albarka kai din. Ni ta taɓa kamun ɗata wata taɓa kamun ba ɗata. Malam ka ji tsoron Allah. To ni da wannan gaigayen wallahi karka yadda ka zage ni. Da na ga gaigaye kake neman zagi na kake ko? Wallahi kika yadda kika sa can min kuɗi kamar biliyan 80 in ba na zage ki ba Allah ya tsina. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa da a ce ni alkali ne